نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يودي دوت رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم تنادب ديد دريه دهب النبي wadda yau shi ne 13 ga watan hudu shekara ta 2021 miladiyya. Allah cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ya sake maimaita mana watan Ramadan. Ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramin jin kai ba ne musulmi ya waye gari a cikin watan Ramadan. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata shida suke suna roƙon Allah ya ja kwanansu zuwa watan Ramadan. Idan Ramadan ya ƙare su ƙara wata shida suna roƙon Allah ya karɓa musu ayyukan da suka yi a watan Ramadan. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Wata dama ce Allah ya sake maimaita mana mu yi amfani da wannan dama. Wata dama ba za ta sake maimaituwa ba. Idan Allah ya riskar da bawa watan Ramadan yana mai imani, to ya kasa kayansa ya siya. Watan Ramadan wata ne na ibada. Idan aka ce wata ne na ibada, ya shafi wata ne na azumi, wata ne na naci wajen sallolin nafilfili da farillu, wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne na sada zumunci, wata ne na ciyarwa da taimakon bayin Allah. Watan Ramadan wata ne na roƙon Allah munaci wajen roƙon Allah wajen neman rahama da gafaran zunuban mu, dage wajen roƙon Allah ya yafe mana laifuffukan mu, dage wajen roƙon Allah ya shirya da mu hanya mu daidaici, mu dage wajen roƙon Allah ya sadar da mu da gidan aljanna, mu dage wajen roƙon Allah wa ƙasarmu da al'ummarmu, mu dage wajen roƙon Allah
wannan da waɗannan musifu da fitintinun da suka addabe mu, mu koma zuwa ga Allah, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah. Allah mai tsananin tausayi ne ga bayansa. Inna Allaha bin-nasi la-ra'ufur rahim. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen tsayuwa mu yi ayyuka na alkhairi. Idan mun yi ya karɓa mana, ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira baki ɗaya. Insha Allah za mu tashi a tafsirin Al-Qur'ani na wannan shekara a suratul Insan. Suratul Insan. Suratul Insan sura ce makiyya, tana ɗauke da darussa manya-manya kuma masu yawa. Yana daga cikin darasin da suratul Insan take karantas da mu shine tunasar da ɗan adam asalinsa. Tunasar da ɗan adam asalinsa. Surar tana karantas da kai ka san kai waye kai. Sanin kai waye zai baka dama ka yi rayuwa daidai da matsayinka. Sanin kai waye zai baka dama in ka kauce ma ka san ka kauce. Suratul Insan ta ba da labarin yadda Allah ya fari halittar ɗan adam. Da me aka halicci ɗan adam? An halicci zuriyar annabi Adam alaihi salatu wassalam mu kenan daga mani, ruwan mace da ruwan namiji. Wannan mani shine asalinka, shine asalina, shine asalinki, shine asalin kowane ɗan adam. Wannan ruwa idan da zai taɓa rigarka sai kaga baka son inda ruwan ya taɓa jikinka, tare da cewa shine asalinka. Idan da zai taɓa wani tsumma sai kaga kana ɗaukan tsumman kamar kana ƙyamarsa, tare da cewa wannan abin da kake ƙyaman shine asalinka. To wannan Ubangiji ya bayyana hakari don ya nuna maka kai ba kowa bane, kai kanka kana ƙyaman abin da ya samar da kai. Ba wani ya ƙyamace ka ba, kai kanka abin da shi ne aka samar da kai da shi ɗin, kai kanka kana mishi kallo na walaƙanci. Alam na hulukkun min ma'in mahin. Allah ya ce ban halicce ku da wani ruwa walaƙantacce ba. Ba wai ruwan walaƙantacce ba ne, amma kuma kallon walaƙantaccen abu kuke mishi. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. Bayanin yadda ya halicci zuriyar annabi Adam alaihi salatu wassalam, ƴaƴan annabi Adam, Allah ya ce ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلق وبدأ خلق الإنسان من طين. Ya fari halittar ɗan adam shine annabi Adam daga taɓo. Thumma ja'ala naslahu, sai Allah ya sanya halittar zuriyarsa min sulalati min ma'in mahin, daga wani asali na ruwa walaƙantacce. Jama'a mun fahimta?
to suratul insan tana nuna ma kai waye ashe duk lokacin da kaga dan adam yana da girman kai to ya fita daga asalin sa duk lokacin da kaga dan adam a wani yanayi na juya ma addini baya to ya tashi daga asalin sa suratul insan ta yi bayani game da abin da ya shafi makomar mutum kai waye don me aka halicce ka me makomar ka manufar halittar ka manufar halittar ka ka rike wannan da kyau manufar halittar ka shi ne don ka bauta ma Allah manufar da ta sa Allah ya halicce ka shi ne don ka kaɗaita shi da bauta duk wani abu da kake lissafi a rayuwa idan ba wannan amsar ya baka ba amsar ba daidai ba ne meye dalilin da ya sa Allah ya kera ka shi ne don ka yi addini duk wani abu da za ka yi a duniya ribar kafa ne amma ba don wannan abun ka zo duniya ba dalilin ka zuwa duniya don ka bauta ma don ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala وما خلقت الجن والإنس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون الله يتي بمحلتي الجنود متاني بالله يتي سيدون سبوتا مني وانا شين الدليل ينزون كدنيا كل مرة بعد مثال duk lokacin da wata alaka wata munasaba ta same ka to kai kokari ka tantance me asalin ka me kawo ka masallaci ka zo ne ka ji karatu to wani kuma ya ja ka da tadi a masallacin wauta ne don ba tadin sai ya kawo ka mutum ne ya je jami'a ba soyayya ta kai ka jami'a ba ba wani wasa ne ya kai ka jami'a ba ka je ka yi karatu ne kar ka manta kullum ka kwanta ka tashi ka dinga tuna fa karatu ne ya kawo ka idan ka tsaya ka yi karatu za ka bar jami'a kana dariya kana annashuwa in ba ka yi karatu ba to za ka bar jami'a kana kuka dalilin zuwan ka duniya shi ne don ka yi addini don ka bauta ma don ka yi addini don ka bauta ma suratul insan tana karantas da mu kullum ka dinga kwana kana tashi da lissafin makomar ka wannan tafiya da muke yi doctor wannan tafiya da muke yi inda za ta tike wuta ne ko aljanna ko bacci ka tashi ka tuna wannan rayuwar ka iya inda za ka tsaya ba ci gaba shine wuta ko aljanna ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan idan kana harkar kasuwanci ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan kana shiga kasuwa da wannan tunanin kana fita da wannan tunanin idan aikin ofis kake ka dinga shiga ofis da wannan tunanin ka dinga fita ofis da wannan tunanin idan noma kake idan kiwo kake idan wata sana'a kake ko bacci kai ka tashi ka dinga tuna ƙarshen kafa wuta ne ko aljanna Allah ya ba da lasisi ma kowa ya dinga wannan nazarin makansa يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الله مبروك تنسلكيتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني دا الله ittaqullaha Allah yace ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah wal tanzur nafsu ma qaddamat li gadi ko wace rai tayi tsan tayi nazari me tayi tanadi domin gobe alkiyama Allah yace ka dinga wannan tunani ka dinga hisabi makanka haka sayyidina Umar ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasab ku dinga makan ku hisabi kafin a tsayi da ku a yi muku hisabi
ولتنظر نفس ما قدمت لجدل كومو تري تدينغا نزلي مي تتا ترى تيتانا دي دومينغو بنتا wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin mutane duka waye fi hankali da basira da hangin nesa fa kana alaihi salatu wa salam aktharuhum lil maut dhikra shine wanda yafi sutuna mutuwa aktharuhum lil maut dhikra wanda yafi sauran yan uwan sutuna mutuwa da kuma tanadi da tattalin abinda zai biyo bayan mutuwa annabi yace shi fi kowa hankali a tsakanin mutane ka zauna kai nazari rayuwarka yau da kake yau inda ta Allah za ta kasance yau me kake tsammani akan ka kai nazari idan kana da kyakkyawan zato akan alkhairi bisa imaninka da ayyukanka na alkhairi bisa ikhlasinka da tsayuwanka akan addini ka ci gaba da roƙon Allah ya ƙara maka tabbatuwa ya kuma tabbatar da kai ya tsare ka da bizami mun ka idan kaga ka baude ka kauce kai kokari ka dawo kan hanya ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan dawowa kan hanya ya taimake ka da tuba tubar da ba za ka sake komawa ruwa ba har ka hadu da Allah idan ka ji an ce wani ya rasu to yayi gaba ne shekaran jiya waɗansu sun rasu jiya waɗansu sun rasu yau waɗansu sun rasu gobe waɗansu za su rasu wannan gayyar da inda ake tafiya inda kowa zai je ya tuki wuta ne ko aljanna suratul insan ta ja hankalinmu akan infaki taimaka ma addini taimaka ma bayin Allah ciyarwa don neman yardan Allah annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ginaka qabla fakrik karibati dama ta wadata da Allah ya maka kafin rashi ya cin maka ita dukiya wani irin albarka Allah ya mata wajen ceton rayuwar dan adam ita dukiya ana amfani da ita a rayuwar duniya a ci nasara kuma ana amfani da ita a rayuwar lahira kuma a ci nasara wa mutaki fi ma ataka Allahu dar al-akhirah fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين وابتغي فيما أتاك الله الدار الآخرة كني مجد اللاهرة دوك يرد الله يباك كني مجد اللاهرة دوك يرد الله يباك الجنة ana samun ta da dukiya wa mutaki fi ma ataka Allahu dar al-akhirah ka nema da abinda Allah ya baka me zan nema Allah yace gidan lahira wala tansa nasibaka min ad-dunya kuma karka mance karka yi watsi da rabonka na rayuwar duniya ita dukiya haka take za ka yi amfani da ita a duniyarka kuma ka yi amfani da ita a lahirarka kuma duka ka cinye su amma wanda ya yi amfani da dukiya a duniya
sannan bai yi amfani da dukiya don neman lahira ba to wannan yayi asara yayi asara a jama'an na fahimta idan ka sayi babbar riga ka sa shikenan ka sa rigar ka idan ka gina gida ka shiga ka shiga gidanka idan ka sayi takalmi mai tsada ka sa takalminka idan ka sayi babbar mota ka hau Allah ba zai ce ku rubuta mishi lada miliyan kaza saboda ya sayi babbar mota ba mota dai ka hau mota ka hau mota amma idan ka sayi biskit na naira 10 ka yi kyautar sa Allah ya ce ran da zamu haɗu zaka sami ina aje maka yanka وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم الله يجي وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة الله يجي كسيد صلى ku ba da zakar dukiyanku sai ya ce wa aqridullaha qardan hasana ku ba ma Allah ranci ranci mai kyau ku ba ma Allah bashi bashi mai kyau shi Allah duk abinda zai nema abun karance ne saboda shi ne ake biya duk abinda ba za a biya ka ba shi bai karba doctor ka fahimta yanzu idan wani ya dauki kudi ya ce gashi kyauta in ka ci ai ba biya to shi Allah bai karba shi ba zai karba ba sai wanda zai biya ka shi yasa duk inda yazo sai ya ce rance yake nema sai ya ce rance yake nema shi ba za ka bashi abinda in ka bayar ya tafi kenan ba duk abinda ka sa a rayuwarka duk abinda ka sa a rayuwar al'umma duk abinda ka sa ma addini duk abinda ka sa koda a bakin matarka ne in don neman fiskar Allah ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce Allah zai aje maka Allahu wa aqridullaha qardan hasana quranta ma Allah rance mai kyau ai duk inda ka ji rance ai da a biya to duk inda Allah ya nemi wani abu zai ce ku bar rance zai biya ko zai biya zai biya zai biya zai biya ga mutane da dukiya sun gagara gane yadda da su mori dukiya yau bashi kawai a ce bashi ma Allah za ka ba wa ai akwai daɗi duk abinda Allah zai ce ka sa dukiyarka a ciki sai ya ce ka bashi rance saboda ba zai ce ka ban kyauta shi bayi karɓa sai za a biya ka ka san kuma biyan da Allah zai maka ai biya ne sai ka ji wurare da yawa yana man da ladi yuqridullaha qardan hasana man da ladi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira Allah yace man da ladi yuqridullaha qardan hasana wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau shine ka bayar don Allah din ka bayar don fiskar Allah fayudha'ifahu lahu Allah zai ninninka mishi wa lahu ajrun karim ga kuma lada na karanci ga sakamako na karanci wa aqimu salata Allah yace ku tsayi da sallah wa atu zakata ku ba da zakka wa aqridu llaha qardan hasana ku ranta ma Allah rance mai kyau sai ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin duk abinda kuka gabatar makanku na alkhairi domin duk lokacin da kaga mutum ya sa naira 10 a asusun fi sabilillah ya ajiye ne wa kansa ya ajiye ne wa kansa goman sa ba za ta tafi ba za ta tafi goman sa ba za ta sha ba za ta sha wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin duk abinda kuka gabatar na alkhairi makanku tajiduhu indallah Allah ce za ku samu kayan ku a wajen Allah ranar haduwa da shi
to kaga manzagir mutun ya sai motar sa ya hawo ya gina gidansa ya gina gidansa ya shiga yayi dinki ya hawo takalman sa masu kyau ya hawo motar sa mai kyau ya kuma gina masallaci kaga ya mori kudin sa anan kuma zai je ci gaba da moran kudin sa a can domin Allah ya ce zai je samu kayan sa zai samu kobi da samu saboda ka watakil yalla oi mahaifinka ya rasu watakil mahaifiyarka ta rasu bayan rasuwansu ne yanzu ba su da bukatar mota yanzu ba su da bukatar shadda yanzu ba su da bukatar takalmi ba su da bukatar gida ba su da bukatar bizan zuwa ko ina yanzu suna bukatar su ci abinda suka yi sadaka da shi ne kuma to ka shirya maka yaran idan kai amfani da dukiyarka a nan kuma ka sa ta don gobe in ta Allah ta kasance ka ci gaba da amfanar ta a can wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah duk abinda kuka gabatar Allah sai ya ce makayukanku na alkhairi Allah ya ce tajiduhu inda Allah za ku samu kayan ku a gaban Allah saboda ka ita dukiya inda za ka ɗauki abinda duk za ka ɗauka ka bayar to ajiya kai za ka je ka same shi ninkin baninki za ka je ka same shi an ninninka an ruɓanya yadda zai amfane ka ta kowace fuska hadisi ne ingantacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa thalathatun uqsimu alaihinna Annabi yace akwai wadansu abubuwa guda uku zan rantse muku da Allah akan su yadda na gaya muku ba za ku taba ganin canji ba Annabi sai yayi rantsuwa kafin mu yadda Annabi yace zan rantse da Allah akan waɗansu ababa guda uku waɗannan ababa yadda na gaya muku Annabi yace haka za ku gansu ma naqasa malu abdin wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu Annabi yace zan muku wani bayani Annabi yace ku kiyaye bayani na da kyau ma naqasa malu abdin min sadaqa Annabi yace dukiyar wani bawa bata taba rabuwa ba saboda sadaqa wai a ce ya karye dalilin karyewansa sadaka da taimakon bayin Allah Annabi ya ce wallahi zan rantse muku da Allah ba zan yi ba a ce taimako ne karya shi a'a wata aya a suratul baqara ita ma wama tunfiqu ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون الله يقول وما تنفقوا من خير فلأنفسكم الله يقول دك أبندك كتاي مكادش كوكي إنفاق إنسان كوكتير الله يقول فلأنفسكم مكانكني جماعة مفهمة؟ نعم كريدت ناكني بانا ودك باو باني shi wanda ka bashi yau din zaka dauki 100 ka ba ma wani wata ilka firran da ta fita 100 ta kare to daga inda ya cinye 100 ya gama morewa kai kuma wannan 100 wallahi har abada zaka amfana da Allah har abada shi daga randa ya kashe 10,000 da ka bashi ya gama morenta kai kuma 10,000 ka har abada zaka moreta wa matufiqu min kairin fali anfusikum duk abinda kuka taimaka da shi na alkhairi Allah ya ce maka ku ne wa ma tunfiquna illa ibtigaa wajhillah kuma in za ku taimaka don neman fiskar Allah ku taimaka don Allah ku taimaka don neman yardan Allah ba Allah ne zai biya ba ba Allah ne zai ajiye maka ba
to in baka yi don shi ba zai ajiye maka wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun Allah ce duk abinda kuka taimaka da shi na alkhairi ubangiji zai cika muku ladan ku cikakke ba tare da an tauye muku ba idan fa Allah ya zo zai biya daga ninki 700 yake fara daukowa مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثال waɗanda ke ciyar da dukiyarsu suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah don Allah don ciyar da addinin Allah don ayi aiki wa addinin Allah a taimakawa bayin Allah kamar sali habba kamar kwaya ɗaya ne na masara ko dawa aka je aka shuka ambatat sab'a sanabil wannan kwaya ɗaya da aka shuka na dawa ko gero da ya tashi fitowa sai ya fito da zangarniya bakwai fi kulli sunbulatin 100 habba kan kowane zangarniya sai aka samu kwaya 100 kaga dai akalla an samu kwaya 700 haka ne ko wallahi yudha'ifu liman yasha Allah ce to kuma yana ninninkawa ma wanda yaso shi Allah idan yazo zai biya ka in dubu ka bayar ba 2000 zai baka ba 2500 zai baka ba 10000 zai baka ba 2000 yakan ninka ne sau 700 daga 700 yake fara biya Allah ba ninkawa biyu da ayi ba ba ninkawa uku da ayi ba idan Allah yazo zai biya ko zai biya daga 700 ninki 700 yake fara lissafin biyanka daga 700 yake fara to ka duba yau yadda muka wayi gari a cikin watan Ramadan gero yana naira 260 ina dama abinda ake gani a azumi mai sauki da mai azumi zai sha kunu ko to yanzu kowa ne zai sha kunu mutu ɗaya na gero naira 260 masara 260 wake 550 zuwa 600 wani abin da ya mallaka in duk anguwan za su sha kunu zai iya kawo geron da zai ba su duk wanda yayi yayi wa kansa haduwa da Allah ne gaskiya saboda ka mu yi amfani da wannan dama mu ciyar da bayin Allah a taimaka wa bayin Allah suratul insan ta yi magana akan rayuwar aljanna ƙarshen suran Allah ya gargadi bayi game da su yi taka tsantsan da rayuwar duniya Allah ya samu dace Allah ya mana albarka Allah ya mana zuriyar mu albarka Allah ya ƙara albarka wa ƙasar mu Allah ya zaunar da wannan ƙasar lafiya to sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا الله مدوك تنسر كيتي هل أتى على الإنسان بمعنى قد أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا الله يتي حقيقة وني ينكي نزامني يا زوم دان أدم يا شودي أكن دان أدم أولنا اللوكة شي دان أدم بأسن دشي با بأسن لأباري سوا أمبارو دا أسلينك أبين دا أبنجي كيف دا
ita dai duniya ita rayuwa an yi ta baka duk abinda kake ji rayuwa ne an yi shi baka Allah ya nuna maka fa baka taka karaka kare ba ba za ka iya tsayi da komai ba هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا الله يتي حقيقة ولينكي نزامني يازوغ لن أدم ودعوان لوكتين لن أدم بيزن أبن أمبتو أكن كوميبا بأسنش ببادة بادنسا ويما كان عندكي حتى أتكين جدنكو أنت بيين كسو كوا يزو يدوناش أما كيباك أنت بيين كوبا تبين Amin. Zamani ya shudi abubuwa sun faru baka nan wannan ya nuna cewa tunda baka nan abubuwa sun gudana me zai hana kuma don ka mutu abubuwa su ci gaba da gudana za su tsaya Allahu Akbar to kai kai amfani da damarka kai amfani da lokacinka amma in baka amfani lokacinka ba da akwai ka da babu kai komai zai tafi da akwai ka da babu kai komai zai tafi wataran annabi zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Allah yana son aiwa saboda tsufa ya cin mishi bashi da wani da zai jibarci a al'amarinsa ya koka ya nace da roƙon Allah da Allah ya amsa addu'ar annabi zakariya sai ya ce mishi to da ka aiki to da kuma aka ce mishi za ka aiki sai abin kuma sai ya bashi mamaki me abin mamakin saboda ya ga ya haura kusan shekara 100 a duniya matarsa ta kai kusan shekara 80 zuwa 90 a duniya to wanda suke haka ya yi dasu aini kana rabbi allah ya kunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran ya kunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balaghtu min al-kibri itiya kadhalika kana qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'an ana rabbi yace ya ubangiji allah ya kunu li gulamun Allah ta yaya da zai kasance gare wa kanat imra'ati aqiran matata ba ta haihuwa wa qad balagtu min al-kibri itiyani kuma na tsufar tuku domin a farkon addu'an sai da ya gaya ma Allah inni wa hana al-azmu minni yace dukka shi na yayi rauni ba na iya daukan abu daga nan kai shi واشتعل الرأس شيبا كينا ياي بري الله فعبلي من لدنك وليا الله اتي مكامون دنا الله أكبر تو دا اكتي مشكو مزي عيو سيتي ايكم الله ني دي غا يد نصوبا تكو ما تاتا كما بكراري ياتي باتا عيو قال كذلك قال ربك malaika jibril ya ce mishi haka dai ubangijinka ya ce zaka aihu zaka aihu matar ka zata aihu zata aihu ta aihu ko bata aihu qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin haka ubangijinka ya ce matar ka zata aihu Allah ya ce ni kuma abuna abin mai sauki ne sai ya ce ma annabi zakariya wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a kai ma aida baka nan na kawo ka Allahu akbar an yi wa'azi an yi da'awa an karanta su ba annabi zakariya shi ma daga baya Allah ya ce gaye ka Allahu akbar annabi adam alaihi salatu wasalam ba Allah ya gaya mishi ba wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك
قال إني أعلم ما لا تعلمون. أتكن سورة الهجر كم يتشو إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. الله يجعل ملائكم يتشي موسى إني جائل في الأرض خليفة zan sanya wani khalifa a bayan kasa shine annabi adam kuna fahimtar magana a wannan ayan ma wa id qala rabbuka lil malaikati ka tuna lokacin da ubangiji yace da malaiku inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnun zan halicci wani dan adam daga busasshiyar bakar tahu lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabi Adam alayhi salatu wa salam lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa mala'iku zai halicci wani khalifa zai halicci annabi Adam din yana nan bayan jama'a kun fahimta domin lokacin da Allah ya bada umurni wa mala'iku cewa zan saka khalifa a bayan kasa zan halicci wani mutum ina halittansa idan na daidaita shi na busa mishi rai kuna ganin rai ya shiga jikinsa ku fadi ku yi sujuda lokacin da Allah ya gaya wa mala'ikum hakan ba a yi annabi Adam ba to lokacin da bayi nan din akwai abin da ya tsaya to abin da Allah ya faɗa ke hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura Allah ya ce hakika wani zamani ya shude akan dan adam a lokacin ba labarinsa haka cikin wannan rayuwa da kake ciki lokacin da aka kai mahaifiyarka a maryam babanka kana idan ka da sun yi soyayya baka sani ba da safe yake zuwa hira baka sani ba yau mai yake zuwa hira baka sani ba to abinda Allah ke ambatawa dan adam abubuwa sun shude ba labarinsa kuma sun gudana to haka kuma ran da ka mutu a ranar da aka yi ma wani amarya akwai abin da za a fasa to ubangiji na jan hankalin bawa ka sani kama kanka faɗan tanasu wani lokaci ya wuce ba a san ka ba ba a ambatonka ba a labarinka to yau da kake nan ka yi abin da ya dace domin gobe ko jibi kuma labarinka zai wuce Allah sai ya ce inna khalaqana al-insana min nutfatin Allah ya ce lalle mun halicci dan adam min nutfatin daga ruwan maniyyi daga digon maniyyi amshajin aqlat chakudadde wal mashij ash-shay'ul qalil ba'dahu fi ba'd abinda wannan ya surku da wannan ruwan namiji da ruwan mace Allah ce domin halicci al-mu'min kan adam ba ce daga wannan garwayayye tsakanin ruwan mace da ruwan namiji na batalihi Allah ya ce don mu jarabci dan adam bayan an yi ka kuma akwai jarabawa wannan ruwa da muka ambata daga wannan ruwa aka halicci dan adam a shekaran kaga gabar farkon karatun shine an yi rayuwa baka nan kuma rayuwa ta yi to yanzu kana jin kai za ka iya kababa ka ce wani abu ba zai yi ba na biyu ubangiji sai ya ankarar da kai da me ya halice ka ga irin
ruwan da ya halice kanshi inna khalaqana al-insana haqiqa lalle mun halicci dan adam min nutfatin daga digon mani amshajin garwayayye da ruwan mace nabtalihi Allah yace dace shi duk wanda yazo rayuwa ko jarraba jarrabawar tana alaka da yi nayi bari na ba in aka ce kai kaki ka fara jarraba in an ce ka bari kaki bari ka fara jarraba Allah ce tabarakallazi تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور تبارك الذي بيده الملك البركة الله الخير الله سنوات باودي إسي إدد تجيسو الذي بيده الملك ود اهلن سمكي وهو على كل شيء قدير كما ايكوني اكن كومي دوك ابين ده يداميكا يغاغريكا ابون بيغاغري الله الذي خلق الموت والحياه الله شيني يحلتي رايوا ده متوا شي يزو ده wannan tsari a haifi mutum daga karshe ya mutu wani yazo ya mutu wani yazo ya mutu wani yazo ya mutu kamar wani ne yace Allah me yasa ka zo da wannan tsari yace li yabluwakum don ya jarraba ayyukum ahsanu amala waye a iya lokacin da aka bashi daga aihuwar zuwa mutuwa zai kyauta ta aiki الذي خلق الموت والحياه الله شيني يحلتي متوا شيني يحلتي رايوا ليبلوكم الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا دنيا جربتكم وانيني زي زمفي كان ايكي ا cikinku ashe kaga abinda ake bukata shekarun da Allah ya diba maka aiki mai kyau ita rayuwar duniya jarrabawan farko da yake cikin ta shine ka dinga dauka kamar ka shiga ɗakin jarrabawa ne in ka fassara abun ba haka ba zai zo maka baibai za a rubuta waye ko ne ko duk wani jarrabawa da ake rubutawa kowace fefa akwai minti kaza da ake bayarwa ko awa kaza na zaga wannan jarrabawa idan lokaci yayi ko sunan ka ne baka rubuta akai ba da aka yi takarda haka rayuwar so abinda ka zo duniya don shi kai addini ka bauta ma Allah to ko kai ko baka yi ba in lokacin yayi za a tafi da kai li yabluwakum ayyukum ahsanu amala don Allah ya jarabce ku wane ne daga cikin ku zai zam ko za su zam mafi kyan aikin da aka yi shi don Allah don neman yardan Allah inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi akwai jarraba duk wadannan abubuwa da suke kewaye da kai a koyaushe jarrabawa ne kace a cikin su shi yasa Allah ya ce ma annabi Ibrahim wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi wassa shi ma jarrabawa ubangiji mishi wa ibtala ibrahim rabbuhu bi kalimatin sa'atammahum qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu 'ahdi adh-dhalimin Allah yace wa ibtala ibrahim rabbuhu katuna lokacin da ubangiji ya jarrabci annabi ibrahim ya mai jarrabawa bi kalimatin da waɗansu kalmomi wa ibtala ibrahim rabbu ubangijin annabi ibrahim ya yi jarrabawa ma annabi ibrahim bi kalimatin da waɗansu kalmomi ayi kaza a bar kaza ayi kaza a bar kaza
fa atammuhunna ay fa addahunna Allah yace annabi Ibrahim duniya ce jarraba Allahu akbar kada sai Allah yace mishi inni ja'iluka lin-nasi imama to zan saka ka zanci imam na mutane baki daya kada sai annabi Ibrahim yace wa min dhurriyyati Allah ahada hadda zurriyata kada sai Allah yace mishi la yanalu ahadi zalimin duk wanda ya kauce ba zai shiga cikin wannan tsarin wanda suke kan tafarki suna wanda ya rate to wannan shugabanci wannan jagoranci bi zai shige cikin sa daga cikin wannan jarrabawa da Allah ya mai annabi Ibrahim har da kai yanka danka yanka da kuma ya ci yi kaza bar kaza yi kaza bar kaza ubangiji sai ya mishi maka ya ce mishi kai ka yanka annabi Ismail kuma annabi Ismail din nan annabi Ibrahim sai da ya kai kusan shekara 100 kafin ya haifi annabi Ismail bai haihu da wuri ba ga can a suratul Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li al-kibari Isma'ila wa Isha wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'u ad-du'a annabi Ibrahim yace alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani a bisa zufana Isma'ila wa Isha ya azurta ni da Isma'il ya azurta ni da na Ishaqa yace Allah na gode gashi na tsufa amma kuma an ban aiwa tsakanin annabi Isma'il da annabi Ishaq malamai suka ce shekara 13 ne ka tuna mutumin da sai da ya tsufa sannan ya samu haihuwa kuma ya samu ɗa namiji sai da ɗan ya kai shekara 12 zuwa 13 kuma bai samu na biyun ba tukunna a lokacin aka ce mishi ka yanka wannan gari la ilaha illallah falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati af'al ma tu'maru satajiduni in shaa Allah min as-sabirin falamma balaga ma'ahu as-sa'ya lokacin da dan annabi Isma'il ya kai taimakawa babansa wajen zuwa gona da aiki in zai gyara kofar gida shi ma zai zo da manjagaran shi su gyara in zai tafi gona zai ce baba zan bi ka je su yi su dawo ka san akwai shiga rai a wannan lokacin falamma balaga ma'ahu sa'aya sai da ya kai wannan matakin na taimakawa baban duk wani kazar-kazar da za a yi suna yi da baban kala ya bunayya sai ya ce mishi ya dana inni ara fil manami na yi mafarki na ga wani sako daga ubangiji a cikin mafarkin anni adbakuka ina yanka ka to wannan gani da nayi ina yanka kan umurni ne mu kuma mafarkin mu na annabawa gaskiya ne Allahu akbar fanzur madha tara ka je kai nazari me ka gani kala ya abati sai yace ya baba if al ma tumar Allahu akbar yace mishi kazar tasda abinda ubangijin ka umurce talan arziki mai dadi ka samu dan da zai taimake ka akan addini arziki babban inji manzon Allah ka samu matar da za ta taimake ka akan addini annabi ya ce wanda yayi babban arziki a duniya a wajen aure shine ya dace da matar da za ta taimake shi akan shi anil lahira amma mata har yanzu kana ce mata ki tashi ki sallah har yanzu kana ce mata ki ajewa ai akwai sauran daga wata danta zai je masallaci dantan zai je masallaci ya dawo ya same ta tana giyan ita bata tashi ta yi sallah kaga wannan abin jarrabawa a ce wannan uwarka ne ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara kala ya abati yace ya baba if'al ma tu'mar zartasda abinda aka umurce ka satajiduni insha Allah min as-sabirin in Allah ya yarda zaka samu cikin masu hakuri da miƙawa
kagan su yace na gani su Allah yace falamma aslama watallahu lil jabin wanadainahu ayya ibrahim قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم الله يتعفى لما أسلم لوك تند سوبيون دوك سوك سلم النبي إبراهيم يا قمسو زي ينكا النبي إسماعيل النبي إسماعيل يا قمسو أينكاشي falamma aslama lokacin da suka mika wuya dama a can suratul baqara Allah ya ce mishi isqallahu rabbuhu aslim Allah ya ce ma annabi ibrahim sallama in nace yikai in nace bari ka bari qali ce aslamtu li rabbil alamin la sallama Allah to sai gashi Allah ya ba da shaida annabi ibrahim ya sallama falamma aslama lokacin da suka mika wuya da shi da dan watallahu lil jabin ya kifar da shi akan goshin sa yadda ake yanka ya dauko wukan zai yanka shi wannan da yana sai muka kiraye shi ai ya ibrahim muka ce mishi ya ibrahim kad saddaqata ru'ya ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki ka gaskata kad saddaqata ru'ya ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki inna kadhalika najzi al muhsinin haka muke saka wa muhsinin إن هذا لهو البلاء المبين Allah ya kun ga wannan jarrabawa ce a fili jarrabawa ce me nauyi akwai nauyi ko ba nauyi wa fadainahu bi dhikrin azim Allah ya sai muka fanshi annabi Isma'il din da wani abin yanka babba Allah sai ya ce mishi sike shi ta dama jarrabawa ne mu ga da kai ne ko ba da kai ba duk waɗannan dokokin jarrabawa ne to Allah ya ce mun halicci dan adam daga ruwan maniyi garwayayye nabtalihi don mu jarabce shi faj'alnahu sami'an basira muka sanya dan adam mai ji mai gani jinsa da ganin shi da ganin shi mataimaka ne wajen riskan inda ake so yi ya ji ya gani in gaskiya ne ya ji ya gani in ma rashin gaskiya ne ya ji ya gani faj'alnahu sami'an basira Allah ya mun sanya dan adam ya zan mai ji mun sanya dan adam ya zan mai gani wannan kuma falala ce da rahama irin ta ubangiji Allah ya sa mu dace amin to jama'a sai mu fara anan sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo dora Allah ya muku albarka amin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa ajalla ja'a ya masa Thank you.